a ba da gaisuwa waya kana nan wallahi yau kan ka samu mai kyau ana to ka san ma da wajen kwanta goro aka samu ta yanzu Allah sarki to wallahi na gode an sai jibi Allah kai mu da sai aiko a kai yaka wallahi na yi rantsuwa ban ba da bashi ko da alama wallahi na riga na kai kanandir shuni alhaji kanandir ya gari mai girma kanandir ya dawa masara komi akwai wallahi komi akwai komi da komi ga shinkawa ga dawa ga masara ga wake ga kuma dawa ga kuma waken suya nan duk wanda haka so ba ni kwanon gumi biyu biyu to gashi ai an huta da kanan ka auna min wake dan marawa an gama aba wano uku dawa kenan ko zan turo ramla ta ansa halan guguwa na bisa hanya yana bisa hanya nagode na bisa hanya nagode alamin 1000 guda an gama 1000 guda ko he da 1000 kaka so ana baka shuri to ga su shuri magana na kai me kace yanzu shi haka da kai maka mai allici gaba gare in to ka ce ka rince Allah baka ba kowa bashi baka ji abin da yace ba ni yace ce ai guguwa guguwa kai baka san wanda ai guguwa ba to baka ki sarkin yamman Sokoto shin ai ma yace alu maga takarda kana garin ga baka san guguwa ba hajiya mu da ɗaya harkar ta arziki ita baka ki shi ya guguwa ka ji ka ni da ka aiki ina biya na ko wani da rake ko ne muna harkar arziki da kai yanzu ka to kana kace wani aka jira wallahi wani aka jira sai ya tura ka ba na bari tai can kai ta aikin ka kai ina shuni shin batun wake a baka kwano nawa ya ka bukata to an da me ya kace gindin ka ba an huta kwano nawa ya ka so nawa kace a baka ban so wallahi ba shi kwano biyu wani wata kashe ba wallahi so wallahi ni kai tsaya ga kai ka hada Allah ka ninci ya don Allah daya saurara kai haka ko ni don Allah harkar duniya kana ta tamna rai wanda an gaba kashi adawa ta wuce an ƙara siyasa ka dawo ka ci abinci yayi wallahi ko kana cikin mutullan Allah waɗanda suka yi kuɗi suka girma bayan alu suka zagaya su hakoma mu gwamna da gani kana cikin su shin wai kai kallon zir wai ba ka iya barin alu ni ya bara alu in ba ka iya barin alu ya bara alu ai kai kamar sabo na ni jikai ba ni kai wallahi in ya haya da latu mai kamfanin Alfayed Motors ina na iya barin alu ko Bello Court to ina iya bari ne shi an magana aikin hankali to shikenan wallahi ta shikenan kai magana kai wallahi ka don wanda Allah bai yi rahama ba bai samu aljannar duniya ba to ko ta lahira da waya ta ina ganin yana cikin mutanen komare Allah ko magana ka san duniya ta kai karshe yau komare kwamishina na kalanzir ya shi suna Sokoto na shi suna Najeriya ina nune banda ko dari wallahi bai da rabo shi yasa ai duk wanda bai da rabo kana gane shi yanzu zan je in tarbon mai ka da mu Allah ya kawo mana shi lafiya san alu da ya shigo ba mu abincin ci kadi ba ya koma idan wada ma tun san da ni san alu tun da gwari mai kiɗin kokowa na kiɗin kokowa alu ya saba da kyautar kuɗi inda na gwari ka waka a kada mutum ka shaka ba an kada mutum bai motsa ba tun zannan kada zirga nan ya ka hudu in ma'alu haidu Allah in ma'alu mutulo Allah nake irin komare ya samu dabi ga hanci tun nan dan aljanna hake duk wanda ya bi alu dan aljanna na insha Allah